manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum uku a lahira Allah ku kallon su ba zai ba. Mutum uku in sun je lahira Allah ba ma zai da a kawo su gaban shi ba daga inda aka taso su daga nan mutum a wuce da su. Allah kiyaye. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce shehun zani dattijan mazinaci, gashi dattijo kuma gashi mazinaci. Mazala ya ce wannan an je lahira layi kallimuhu Allah yawmal qiyamati wa layi zakihi, ba za a yi musu tazkiya ba balantana sai su ga aljanna wa lahum azabun alim. Shehun zani shine na farko, wa malikun kazzabu, da mai mulkin makareci, mai mulki ne kuma yake wa talakawansa ƙarya. Ƙarya mai za ta bashi, ya riga ya mallake su, shine mai mulkinsu kuma yana musu ƙarya, yana yaudarar su, yana ha'inda su. Manzo Allah ya ce wannan an je lahira ko magana Allah ba zai da shi. Sai ya ce wa a'ilin mustakabir, wa a'ilin mustakabir, da mutumin da amma dai a'il din tana nufin mai iyali ko kuma mutumin da yake talaka amma kuma ga girman kai, talaka da girman kai, wato zai ja mutane musiba da yawa. Saboda kaga dai girman kansa ba zai sa ya je nemo abincin da iyalinsa su ci, shi a musiba iyalinsa a musiba, gashi da girman kai ba zai roki Allah ya bashi ba, gashi da girman kan da ba zai yi sana'a, in ya kalli sana'a aka ce ya kaza sai ya kamar shi ba zai yi ba, to kuma ga izza da girman kai. To shi girman kai ai ko ba talaka ba, dama manzo Allah ce al-kibr ya uridai, izza da buwaya da jin kai kayana ne, dabi'a ta ce duk wanda na ganshi yana yi na san ƙarya yake, zan karya shi a ciki. Ina kake da izza? Ina kake da daga? Me kake da shi? Me kake takama da shi? Mutumin da an rike dan yatsan kai zaka ce wayo Allah, to ina kai, ina girman kai? To kaga ciwon wa a'ilin mustakabir, da mutumin da yake a'ili mai iyali ko talaka kuma ga girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana daga cikin wanda Allah ko kula su ba zai ba ranar lahira. To idan ya zamana wato kai matsayinka ya kai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ka san Allah, to bayan ka san shi kuma sai kake yin aikin wanda ba san Allah ba, to an Allah ya tashi hukunta ka, to hukuncin ba zai ma daɗi ba, hukuncin ba zai ma daɗi ba, sai wani ya lullunka aiki da kai. Yanzu kisar annabi Yunus alayhi salam, kaga annabi ne mursali kuma aka aiko shi wajen mutane yayi ta wahala da su, yana kiransu zuwa ga addini, yayi ta wahala suka ce furfa za su yi ba, suka karyata shi. Allah ya ce ka gaya musu fa idan fa ba su yi ba azaba za ta zo ta halaka su. Ya isar da sakon Allah cewa Allah